Barkanku da zuwa. Ya kuke a hanya, Malam Tsalha, Malam na Jummai. Ka san ni wannan sunan shi ne ku gaya maka saboda na ga kuma gida ta fi faɗa maka wannan sunan na Jummai. Wato mai unguwa abin da yake tafa da mu. Na biyo ta nan gindin cediya sai na tarar da malam. To ni dai abin da na gani shi ma idan shi ya gani na ce to ya zo mu taho taro wajen mai unguwa mu kawo rahoto. Idan Alai Lawali marigayi Alhaji Lawali. Ina jin ka. Ka san ya rasu. Kuma ina tunanin kai ka mai sallama. Tabbas Alhaji Lawali. Alhaji Lawali nan bayan layi. To wallahi na biyo nan kawai hanya ce ta biyo da ni. Na'am ina. Rabon dai ai akan ido na. Kawai na taho sai na ji ana kishin cewa ga dillali ga su ƴaƴan shi wannan Alai Lawalin. An sai da ma gida yanzu maganar la'ada ake za a kawo ma. Sai na zo na samu wannan na ce to kam ai babu shi ana so a samu shaida gwaran mu zo tare mu same ka mu gaya ma abin da yake faruwa bai kamata a ce a matsayin ka na mai unguwa a garin nan an yi abu ba da sanin ka ba wanda mahaifinsu kai ka sallace shi. Ya isa magana. Yanzu kun tabbatar maganar da kuke faɗa min gaskiya ce? Tabbas mun gidan Alhaji Lawalin tabbas kana raye kana da tabbata ka zai garin nan ai ba zai yiwu ba duniya ba gaskiya. Ina wani gaskiya a wato yanzu har wai akwai gidan da za a sai da shi a garin nan a ce wai ana bakin ciki a bani al'adan ma na bakin ciki a bani idan marigayi yanzu har daga shi an sai da shi ba za a faɗa min ba da nemo mai siya ba za a ɗauke ni ba na zama me ake cewa me wa'annan suke faɗa me ake cewa taiga menene ake cewa tiya ba zan zama tiya ba wato sai a ɗauki gida ko a sai da shi ba zai yiwu ba ina kuma daina ma maganar nan ba zai yiwu ba muna garin nan amma bakin ciki idan ban yi sharri na ce gidan ba na shi bane ba ka ce ya da sharri sai na sharri ka ce gona a waka yanzu abin da nake so ya kai na'am yanzu kai zauna a nan wajen kada ma a gan ku tare a zaci wani abu a zaci munafurci ka tabbatar mun da lallai magana da kan haka ne yawwa kada ka ce na ni na ji da kunne na ana a je ka sake tabbatar mun da tabbatar da ita gaskiya saboda rashin mutunci zai yi gaskiya ne je ka alƙaro ina ji dadin labarin nan sauri ka dawo labarin nan ka dawo ka kawo mai gari labarin bakin ciki ban harka da yan bakin ciki sai dai yan farin ciki za ka sha mamaki bari ya dawo bari ya dawo ya kawo min rahoton nan za ka ga wulakancin da zan yi a garin nan kana mai gari ai ba zai wannan matashin fa barka da lafiya ya faru lafiya na ganka da yaro dama ranka daɗe na shigo ranka daɗe sai na ga wannan yaron a nan gefen kogin nan na balama sai na zo na rike shi dai kan dai na fiye tambaya na ce kawai bari ka shi gidan mai gari ba ka san daga gidan da yake ba a fusace dai a yanda na gan shi yana kuka don sai da na sai mai cakuleti ya daina kuka na fahimci bata yayi na ce to bari ka shi gidan mai gari kai yaro kai taso dawo nan dawo wajen mai dawo ta yi sai sannin ka bata kai kai tabbatar dai ba su wato shi kai ba ko na ga kan kallon a'a ni faɗa mai ne yawwa ba na san kai ka san ku saboda iskanci ba za ku kawo mana kaji ba ko ko ku kawo mana mutum mutum kawo kaji ku kawo mai gari ya isa to mai gari kai kalle ni nan kai kalle ni ka bude baki ka mun magana me sunanka Halliru sunanka ko to me sunan babanka wanda ya haife ka Honi menene sunan ita babar taka Sweetheart ga irin ta nan tashi ku bani dauke shi ku tafi ku bani